Abu na biyu da muke so mu tattauna a kai mu nuna wa matasa muhimmancinsu shine abin da ake cewa global warming. Global warming shine dumamar yanayi. Abubuwa da yawa suna faruwa a wannan sararin duniya tamu, amma ba ma ɗaukar su da muhimmanci. Daga ciki akwai global warming din. Shi global warming din shine dumamar yanayi. Dumamar yanayi ba za mu iya ganin sa ba tunda ba tukunya bace aka dora akan wuta take da ruwa, amma dai muna jin abin da yake faruwa na dumamar yanayi. Misali, zafi mai yawa da duniya take yi, yawan tumbatsar teku da koguna waɗanda suke kawo ambaliya, yawan tashin goron zafi na zafi a lokacin, yawan fari da yake faruwa a cikin al'amura na duniyar. Bayan fari kuma sai yawan mutuwar wasu dabbobi waɗanda ake cewa extinction species. Duk wannan yana faruwa ne saboda dumamar yanayi. Saboda haka matasa muna kira a gare ku zo ku shigo cikin al'amarin da ya shafi muhalli domin mu gudu tare mu tsira tare, domin mafi yawanci mutane yanzu a duniya sun ba wa muhallinsu muhimmanci. Shi yasa muke sha'awar su, shi yasa muke ganin suna burge mu, amma ba wani abu bane iya aiki da suka tashi suka yi domin su kawo wa kansu canji da kansu. Don haka mu ma nan din mu ma mutane ne daidai da kowane mutane, za mu iya yin wannan aikin daidai gwargwadon iyawarmu. Mu ma mu kawo wa muhallinmu taimakon gaggawan da yake bukata a gare mu, sannan mu rage shi dumamar yanayi din.